wannan katina dai ta fito daga hannun doya da take jahar Igabi, wato a jahar Kaduna. Doyan dai ta ce a gaida mata da rogo da ke dan guziri, sai dankali da ke kwana rufa'i garin dan daura, malaran kunnuwan kawa lahan ya ce a gaida mushi da tubani da kuma biski da kuma wato gyada da fatan.